70 years old man. Beebah problem. Beebah full option. Beebah, shin wai mina na wai a sirrin gani na rasa ganewa ha na ga sai wani tuttula kika kina wani hawa kuma horai. Ban kaɗo min sirrin ga inja ni ma ke ganin kamar zare dan samu in dan tulo. Wallahi kwanciyar hankali ne ban sa kowa a raina ba shi yasa. Wato mu mun sa kowa a ranmu to za mu cire. Kanki da mu kanki ji komi na rance da Allah. Kaga wata huda hanci. An kai wani cycle. Kabbala yana. A ke dole ma BBC su san da ke. Na rance da Allah. Habiba full option. Jogal. Habiba. Kin sai dai wise. Je. Kalle a ce ke fara kullu almajirai. To idan ba ta kula ba suwa za ta kula. Ka bar ganin sai na daga kai nake kallon ka ba gurin ka na zo ba ruwan ka da dama za ka zo wuri na kana almajiri ka tai bakin danja ka sa mai baka naira 10 naira 20 na Habiba dama ni ba wani abu ne yasa wannan lambar da kake bani ya mata shi shi ne na zo ki bani wata saboda mu samu rika kai sa ina ba shi lambar ki na rantsar Allah ke shiga wallahi free call zai kama kiran ki ko ka kama danno miki flash wai kai bake cikin me na kake to ya wurin ka na zo ne to wurin budurwa ta ka ce mun wuri na ka to who is you by the way budurwa ka sadaki ka biya sadaki sai na biya san kai dogal ko wajen kai ka gama ni iri na zubi na giri na kira ta in tsaya wurin full option kai ka taho who you ka bar ganin ka dogo ka kafari kamar an sula da karas kai ba ga ma rollers na ka sa ba tun ga azumi ake bar ai da zai samu nan kai dai kai ka wuce zo ka wuce Habiba zamu hadu naga wannan akwai cin mutunci a tattare dalla ga hara dalla shogal shege dan iskan banza dai gaskiya wannan ba girman ki bane kuma ni kaina kina zuban min da mutunci da kima da daraja a idon duniya ka daina mun kiran abin da kake mun ka daina bana su to na bari ni zan shiga ciki da ke ta shiga ciki a haka dan ban jikka da Allah no in ci gujiya maro an ka sharo ban da ita Beebah full option wallahi zan shigo